wato ko tsohon nan ba dai taurin kai ba. Ai duk taurin kai don uban shi ba ya kashe mu ba in zai iya. Allah na tuba sa gafurullah. Kaga wata mai kyau. Aikin banza kai fa ba abin da kai ya sai dai ka kalle su kawai. Dan yanzu magana mai daɗi ma ba za ka yi. Kai karshe fa yanzu kai ko dan ban mace ba za ka yi karba ba. Ha ba da Allah ha ba. Lalacewa ta ai bata kai nan ba. Gogewa ta kuma ai ta wuce nan. To a saka sa mana. Idan yanzu na je ta bani lambar ta zan maka mari 10 kuma ka bani wayarka. Idan kuma bata bani ba kai ka je ta baka za ka anshi wayata kuma ka mun mari 10. Babu shakka na cinye wayarka kuma za ka sha mari dan kai kana mari wallahi. A da kwarar kuma ina kake kai je ka mari 10 ko da waya wallahi ba zan tausaya maka ba. Babu sani ba so ba sabo. Bismillah. Baby. Ya. Ya baby. Baby. Kai. Wow. Mata, ba dai kin yi mun farjini. Malam ban waya. Kawai na cinye ka bani waya. Ka ban waya mana. Yo ka je ne? Ka bari sai ka je mana. Ai ina da kilin ma sai na ci waya ka wallahi. Kuma ina zabga mamari bari in je. Baya Allah. Baya Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baya Allah da Allah kina ji dan Allah ki haƙuri. Wallahi tallahi ka samu kasa. Ki haƙuri. Zaki ban kofar ki zan samu ki 10,000. Kina ji? Mun saka gasa ne akan idan ya cinye ni zan bashi wayata kuma zan mari 10. Idan kuma na cinye shi zai ban waya shi zan mai mari 10 masu kyau. To kina ji? Ni ba wannan ba wallahi ba san ki nake ba. Yau da zaki ki samu lambar ki. In Allah ya da inda na sai da zan samu ki 10,000 sai ki ban kofar ki. Yawwa ya gari. San wata bai san wata ba. Jawo ya Allah 10,000 insha Allah wallahi 10,000 ce da na sai da wayar zan samu ki ita. Nagode ke ni. Nagode. Ba matsala. Allah. Ban waya. Wallahi ba mutunci marin nan 10 sai na maka su. Ɗaya bayan ɗaya tsakanina da Allah. Kai za ka yi gasar soyayya da ni? Michael Jackson ma sharu kan ma gani na ya kyale ni. Sai da Allah ko so ɗaya ba zan raga maka ba. Za ka yi gasa ne sharu kan ma ni gani na ya kyale ni.